Allah shi datar da mu da sunna. Da farko yana da kyau mu sani darajar da ayatul kursi ta samu wanda ya tabbata daga bakin Annabi Muhammad. Ta samu daraja na cewa ana karanta ta a lokuta guda uku. Banda lokaci uku din nan duk wata magana da wani ya faɗa to sai ka nemi hujja a wajensa. In dai ya faɗi magana akan albarka ko daraja na wannan aya, ayatul kursi, tsakanin waɗannan lokuta guda uku waɗanda suka inganta daga bakin Annabi Muhammad. Ana karanta ayatul kursi idan za a kwanta bacci. Babu shakka wannan ya tabbata daga bakin manzon Allah, yana daga cikin falala da kuma albarka wanda Allah ya saka mai ita wannan aya. A karanta ta a lokacin da aka kwanta bacci. Akwai hadisai da dama da suke bayani akan haka. Misali, hadisin al-Imam al-Bukhari ya kawo shi wurare kamar guda hudu. Hadisi na 2311 da al-Imam an-Nasa'i da malaman hadisi da yawa suka rawaito hadisin Abu Huraira. Wannan hadisi na Abu Huraira da dama mutane sun jajinsa. Shi yake nuna maka albarkar ita wannan aya, ayatul kursi, da kuma lokacin da ake karatunta har ma a samu albarkar ta din. Abu Huraira yace wa kana ni Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam bi hijji zakati Ramadan, bayan wato watan azumi Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya sa an tara zakar kolo, zakatul fitr. Lokacin da aka tara wannan zakka, zakatul fitr, sai Annabi ya kira ni yace min, Abu Huraira, ka tsaya kai gadin wannan zakkan da aka tara. Wa kana ni Rasulullah bi hijji zakati Ramadan, manzon Allah ya wakilta ni in yi tsaron zakkar kolo da aka tara bayan watan Ramadan. Zakkar kolo ita ce ake kira zakatu Ramadan ko kuma zakatul fitr. Fa a tare ate can da daddare sai ga wani mai zuwa ya zo. Fa da ada ya hasu min ta'ani, ina gadi sai naga ga wani ya zo yana ta kamfatan hatsin nan. Kokari yake ya zabura ya gudu da shi. Fa akhadtuhu, sai ko na kama shi. Kif wa kuntu nace la arfa annaka ila rasulillahi, sai na kai ga manzon Allah. Na kama shi sosai nace ba zan sake shi ba sai na kai shi ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kana sai yace min, inni muhtaji, ni ga mabukaci ne. Kaga na zo ina diban hatsin nan, bukata ce ta sani. Wa alayya iyalun, ina da iyali da dama, ina da mata, ina da yara, su ne iyali. Wali hajatun shadida, ina da bukata matsananciya, babu yadda za a yi min kawai, dole sai na hada da fata. Fa kallaitu anhu, Abu Huraira yace sai na kyale shi. Fa asbahtu, gari ya waye, fa qala li annabi, ina zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya fara tambaya ta ma. Kafin ma in gaya masa, Annabi ya fara tambaya ta, ya Abu Huraira, ma fa'ala asiruka al-bariha? Abu Huraira, ina labarin fursunan ka na jiya, ya kuka rabu? Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa kuntu, sai na bashi labari, na ce ya Rasulullah, lallai na kama barawo jiya, ya zo satan zakar kolo, amma shaka hajatan shadida wa iyalan, ya koka ni yana cikin matsanancin hali, yana da iyali. Farahimtuhu, ni kuma sai na tausaya ma barawan saboda mayunwaci ne. Kallaita sabilahu, nafi ta hanyarsa. Kaga kenan, da Abu Huraira ya matsa zai iya kawo shi ga Annabi Muhammad, alhali kuma aljani ne. Yanda ka gani aljani yana ci yana sha, to haka nan kuma aljani yana mutuwa. Babu shakka aljani yana mutuwa. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, hadisin Abdullah ibn Abbas, yana sahih al-Bukhari. Annabi ke cewa, a'udhu bi izzatika alladhi la ilaha illa anta alladhi la yamutu
والجن والإنس يموتون إنا نيمان تارنك يا الله أعوذ بإذتك إنا نيمان تارد بوايرك الذي لا إله إلا أنت كيني فالله وأن باب أبين بوتا كيكي الذي لا يموت كيني كأي وأن بايا متوى والجن والإنس يموتون الذي يتي أما الجنود متاني سنى متوى وهك تبت الجنود متاني سنى متوى سيدي tsawarai na aljani ya bambanta da tsawarai na dan adam aljani yana dadewa kafin ya mutu shekaru nawa Allah ya diba masa wannan ko ba mu sani ba duk wanda ya gaya maka adadin shekarun bai yi gaskiya ba ka duba alamul jinni safi na 30 annabi ya tambaye shi ina labarin tsakaninka da fursunanka ya ba shi labari kalu sai annabi ya ce amma innahu qad kazabaka wa ya'udu abin da ya faɗa maka ƙarya ne dan ko zai dawo fa'arafu annahu sayaudu abu hurairah yace da annabi yace zai dawo sai na san fa lalle fa zai dawo tunda dai annabi ya faɗa to na tabbata ko zai dawo manzon Allah yace zai dawo fa'arafu annahu sayaudu sai na fahimci lalle fa wannan barawa zai dawo inji abu hurairah fa'arafatuhu sai na gade sa fa ja'a sai ga shi ko ya dawo ya hasu mana fa'ani yana ta kan fatan abinci abin sa fa hakkuru na sake kuma tsallako to yanzu ya ce ba zai dawo ba ai karo na farko bai ce ba zai dawo ba an samu ci gaba farahitu sai na tsaya amar wa khallaitu sabilahu la fita hayyarsa fa azbahtu gari ya waye ina zuwa ko muna haduwa da annabi fa qala li rasulullah sai manzo Allah yake min ma fa'ala asiruka ina labarin fursunanka ya kuka rabu قلت لك يا رسول الله كهذا و ايالا جيا ما دينا سامو دامن كامتي اما يا كوكا من يانا دا ايالي يانا دا بقاتا فرحمته لتوت يا مر وخليت سبيله نبي تهنية فدما ياتي مو بزي داو با قال سيئا نبي سيئا ما انه قد كذبك يا مك كريا وسيؤودكم زي داو وانا تكا موجزة شيئا النبي دا تحبي yana cikin abubuwan da suka dinga karfafa imanin sahabbai da annabi Muhammad Abu Hurairah yace farafatuhu salisa karo na uku na sake jiransa fa da'a sai gashi nan ko yazo ya hafi mina qur'ani yana ta kan fatan ajinki fa akattuhu na kamat karo uku din nan dai bai kuskurewa da ya tuma sai kamat wa qultu lahu la arfa annaka ila rasulillahi la kai ga annabi wa hadha اخر ثلاث مرات وانا كرم با ابنده ذاك فدا من كما يثرو كر ما كاي مغانا كرو اوكو كينن تزوم انك لا تعود ثم تعود كشي باك داوا كانا داوا يانزو ذاك فدا من كاغ ديو تن قريا دولا تشان زاتا سيتي واسا كوداني يانزو كفتي in ka sace ni uallimuka kalimatin zan karantar da kai wasu kalmomi wal fa'uka Allahu biha Allah zai amfane ka da su kaga ko ta inda fito masa kullu sai da ce ma hiya wadannan kalmomi ne Abu Hurairah sai ya yarda kada sai ce idan awaita ila firashika in ka je da shinkidarka faqra ayatul kursi sai ka karanta ayatul kursi كرنت الله لا إله إلا هو الحي القيوم هرجوا كرسي حتى تختم الآية هرجوا كاتك وأن الآية فإنه فإنك إنك كرنت آية الكرسي أنوك كيف أنتها لن يزال عليك من الله حافظ بذاك بسي با فاتي أتاردك أقيوان مجاج كوان دأ الله يأيكو كنت يدلاك إنن Allah zai turo maka wani mala'ika wanda zai gadin jikinka har ka farka. Wala ya qarabuka shaytanun hatta tusbih haramka babu wani shaytan babu wani aljani da zai kusanci jikinka har sai gari ya waye. Kace to ka faɗa ni abu mai amfani ka magabanka. Yau zake. Saboda Annabi yake martare take shi ba ai ko? Da Annabi ya ce in ka kama shi kawo min. To ina duk abin da zai faɗa Abu Hurairah ba zai dauka ba. gari ya waye ya iso ga annabi sallallahu alaihi wa sallam ya rasulullah jiya ma dai mun haɗu an sake haɗuwa
kajima ga abin da ya faru yace ne in nazo kwanciya in karanta ayatul kursi ya kuma karanta min ayatul kursi din yace in karanta hatta taqsim al aya har sai ka karanta zuwa karshen aya illa karanta ayatul kursi a lokacin kwanciya yace mun bazan gushe ba face ina tare da mai tsaron jiki la daga Allah madaukaki don haka wani aljani bai isowa gare ni kuma don Allah yace amma innahu sadaqaka wa huwa kadhub babu shakka ya fada maka gaskiya sai dai kuma shi makaryaci ne inji annabi Muhammad wannan hadisi malaman sunna malaman littafin sunna hakika da dama sun rawaito su kamar al-Imam al-Bukhari as-Sahih al-Bukhari ya kawo hadisin nan wajaje kamar guda hudu wannan hadisi yana nuna maka albarkan da ke cikin ayatul kursi la'an ba annabi ne ya faɗa ba amma annabi ba zai gaskanta magana ta ƙarya ba tunda annabi yake gaskiya ne magana ta ƙarya akwai kenan abin da aljannin ne ya faɗa haka nan ne wannan yana nuna maka cewa a sai akan ƙaru hatta da mutumin banza shi dai gashi iliminsa bai amfane shi ba amma wasu sun amfana da iliminsa Allah ya kare mu annabi yace amma innahu sadaqaka wa huwa kadhub shi ya faɗa maka gaskiya alhali makaryaci ne ya faɗa maka da abinda zaka rike ka tsira shi ko bai riko da shi ba don haka akan dauki magana ko da an same ta ne daga wajen kafiri in dai aka samu tabbacin maganar nan gaskiya ce duk inda musulmi ya ga gaskiya daukan ta yake inda duk musulmi ya ga gaskiya alhikmatu ba'amatul mu'min inda duk ya gani sai ya dauki ajinsa ko da kafiri ne ya faɗi gaskiyar nan in dai ya tabbata abinda kafirin ya faɗa gaskiya ne to wajibi ne ka dauka wannan labari ba Abu Hurairah ne kadai ya faru da shi ba ya faru da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar misali ya faru da Abu Ayyub al-Ansari mai masaukin Annabi Muhammad a gidansa manzon Allah ya sauka lokacin da ya dawo Madina kafin Annabi ya gina nasa gidan hadisin yana cikin sahih sunan Tirmidhi hadisi na 2309 akwai riwaya ta Ibn Abi Shayba da al-Musnad na al-Imam Ahmad hadisi ne ingantacce babu shakka Abu Ayyuba yace innahu kana fi sahwatin lahu yana da rumbu a gidansa Abu Ayyub al-Ansari yace fa kanat al-gunu taji'u fa ta'khudhu akwai wani nau'in aljanu da larabawa suke kiran su al-gun al-gun aljanu ne wanda yake yawan rikida in ya haɗu da mutum sai ya dinga rikida yana tsoratar da shi har dai ya ɓatar da shi ko ya hallaka shi wannan aljanu ne larabawa suke kiran su al-gun fa duba an-nihaya fi garib al-hadith wal aqa mujallal 3 safi na 396 Abu Ayyub al-Ansari mai masaukin Annabi Muhammad yana da rumbu a gidansa na tara hatsi sai ga wani aljani taji'u fa ta'khudhu aljani yana zuwa yana satar hatsin yana tafiya da shi in ya tashi ana da buƙatar hatsi ya bude rumbu sai ya ga abu ya ragu a ya aka yi haka abu na kullu ba alamar an bude kwaɗon amma kullum ya bude rumbu sai ya ga hatsinsa ya ragu wallahi wannan yana daga cikin nau'ukan sharrin aljanu kai ajiya aljanu ya bude asusun ya dauke dan ya hada ka fada da matanka aljanu yana haka musamman ga mutumin da bai yawaita zikirin Allah ko iyalin nasa dan duk wanda yake zikirin Allah Allah yana masa garkuwa daga sharri na shaytan shi yasa wannan aljanu ya karanta da Abu Hurairah wannan zikiri bi ma'ana karanta ayatul kursi a lokacin kwanciya a sai kenan wanda duk ya riƙe zikirin Allah to Allah yana masa garkuwa daga sharrin shaytan kullum rumbu yana raguwa to ranar da sai ya kawo kukansa ga annabi ya rasulullah wannan abu fa yana bani mamaki in buɗe rumbu na in ga kullum raguwa yake wannan abu ya dame ni me ya kamata in yi wannan ya gwada maka sahabbai ba su da tuhumar iyalinsu
dan ba mamaki da a zamanin yanzu ne ka bude rubu ka ga yaro sai ka fara tunanin iyalinka ita ce kada ita ce inda mabuki yake to su ka habbai ba ka aiki da zato kamar yanda Allah ya hada su ya hana su ba ka aiki da zato ba ka zargin dan uwan su musulmi saboda haka Abu Ayyub bai mai tuhumar matarsa ba yazo ya kawo kukansa ga Annabi Muhammad فقال سي النبي سي إذا رأيتها كجي كي دادي وسأل جنوني وما إن كي دادي ذات ذنك أما إذا كجاء الجنون لنيازو الغول إذا كجاء الجنون تفكر كتنكاريسي تكاسي بسم الله أجيبي رسول الله فكي بسم الله أجيبي رسول الله دسول الله في أن تشير النبي محمد in ka faɗa haka shikenan ka kyale kawai zuman zan Allah fa da Abu Ayyub yace shikenan kuwa na tafi na danga gado runguna san tsakar dare fa da ace ga alguriya ito aljanna fa qala laha aljanna yana isowa sai yace bismillahi ajibi rasulullah rasulun Allah ki amsa kiran annabi Muhammad wallahi sai aljannin nan ya tsaya ya kafa ya koyi kalma ce guda biyu amma da suke karantarwa annabi Muhammad ne kalma ta manzon Allah kalma ce mai girma tana da albarka fa akazaha ita sai ya kama ta cikin sauki yana zuwa kawai ya kama aljannin bai iya koyi fa qalat aljannar mace ce sai take inni la a'udu bazan dawo ba kai hakuri bazan sake zuwa ba fa arsalaha sai Abu Ayyub ya saki aljanna fa jaa ila rasulillahi wa tajari da sai ya ce ya rasulullahi ba shakka dai kafin ya fara maganar annabi yace ma fa ala asiruka bani labarin fursunanka na san dai an riga an kawo barawo ko kada yace akhasu halan dai na kama ta ya rasulullahi na kama ta yanda ka faɗa ina cewa bismillahi ajibi ya rasulullahi wannan aljanna sai kawai ta tsaya ba ta iya komi na kama ta fa qala sai take ne inni la a'udu bazan sake ba zai haka fa arsaltu hayyana sai na sake ta fa qala sai annabi ya ce innaha a'ida za ta dawo yanda annabi ya gaya ma Abu Huraira haka ne ya gaya ma Abu Ayyub al-Ansari za ta dawo innaha a'idatu da daddare kuwa sai gashi ta dawo tana zuwa ya samu lakani bismillahi ajibi rasulullah ba ruwanka da rike wuka ko sanda suru yana gadi ruwanka kawai bismillahi ajibi rasulullah ta tsaya sai zai kama shi ya uwa a cikin ya to me ya kawo shi sai hakuri ba zan dawo ba kada na mishi da dadin baki ya sake sake ta sai da tafi wace gari ku annabi yace ma fa'ala asiruka ila labarin hursulanka sai ya kula sai ya ce masa kai dai suru ya rasulullah Allah ya tausayi ya kama ni na sake ta manzo Allah ya ce innaha a'ida wallahi za ta dawo in dai aljani ne a ce mutumin banza halin kirki bai amfana sa don haka malamai suke cewa kirki yana da mahalli in ka aje kirki wurin da bai dace da shi ba sai aikin banza ana aje kirki ne wurin da ya dace da shi mutum ne ya yi sata yake ce ma wayo kai hakuri ba zan sace ba annabi ya ce ƙarya yake zai kuma lokacin da ya kama ta Abu Ayyuba ta ce ba ta dawowa wannan karo na uku sai ya ce to gaskiya wannan karo kan ban sake sai mun isa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan aljanna sai ta ce masa arsilni wa uallimuka shay'an taquluhu fala yaqrabuka shay'un aljanna take ka sake ni zan karantar da kai wani abu wanda in ka fade shi to babu aljannin da zai kusance ka to ga yamu sai ta ce masa ayatul kursi ka rike wannan aya ta alqur'ani in dai ka rike ayan nan to babu aljannin da zai kusance ka wato gani ya zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam fa akhbarahu ya ba shi labari فقال سي النبي يكي صدقت وهي كذوب تافتا متى جلسيا آية الكرسي جركوا لك الجنوب
amma ita makariyarciya ce in ta samu dama za ta sake dawo wasata an samu Abu Huraira an samu Abu Ayyub al-Ansari